Assalamu alaikum. Ina gaida jama'a duka waɗanda ke kallo na yau. Sunana ni ayi Mensah the first Djasetse na ni Eman. Magana da na fadi ne shine magana da nake son zan fadin ga. Ina son fadi shi cikin Hausa. In ya so kowane ne ya zamo cikin al'amarin Hausawan Ankara. Ko bayan Ankara inda kai ba Ankari ne, ka san ko kai ba Haushe ne musulmi ko kai wani iri ne dai kana cikin Ankara, ka ji maganan ga da za mu fadin ga. Kamar yau zaman mu Ankara ya sake wannan ne muke so mu ba da bayani. Farko waɗanda sun ka sani sunana Yussif Danland, babana ne Ahmadu Goldsmith, kanin Malam Sale na Newtown. Kuma ni kakana mace ba Ankara ce, ta fito ne ta kukwace. Kakana namiji shine Mamman Ata Mamman, amma domin kira shi aka kara mai suna Ata Mamman Makeri, amma sunan shi da kanshi ne Aikwe Mamman. Ni kuma Danladi tudu aka haife ni. Kowa ya san ni dan mai masa don an san na yi tallan masa, shi sa yan tudu dai kowa ya san sunana kenan Danladi dan mai masa. Mu Ankarawa muna da wani zancen da muke yi, muka ce able kuma aba kumawo. Minin shi ne baki, mu masu tarban baki ne, baki su zo su taimake mu ko kuma mu aiki da baki. Amma yanzu bakin sun fi mu karfi. Shin muka zauna muka yi lissafi muka kawo wanga shirin ga da muka kawo wanda za ku ji zan fadin ga. Kuma na fara fadi shi tun wancan shekara. Shi ne in ya kai batun sarauta. Sarauta ba kowa ke ba sarauta ba. A'a. Tun asali ni na gaya maku ni tudu aka haife ni. Ni jikan shekarau ne. Shekarau ya aure ba Ankara aka haifi babana. Kuma sunan tudu na sarkin fada, kakana mace ita ne matan sarkin fada. Kakana, umman kakana ita ne amaryan sarkin fada, matan sarkin fada. Shi yasa aka sa ma tudu na matan fada. Kakana sunanta amaryan tudu. Sunan da aka sa mata kenan. Hajara daidai sunanta kenan. Now, yanzu ni ne jasen ni Eman. In an ce Djasetse, mu ne masu nada sarauta. To, sarautan da aka nada, ka gan kaman in za a nada sarauta, she a zo da mutum ba wanda ya san inda ya fito, she dai mutane biyu ko uku da ke unguwa a kudi ya bayar ko ya zo ya yi taimako wani aiki ne, kawai she a ce an doke shi sarki. Kuma an karan gaba haka nan ba ne. Muna da headman tun asali akwai headman. Judgmentin mu na Ankara dewa in ka je an ce headman to ba ko kenan. Kuma dalilin da yasa ake dokan headman domin su duba mutanen irinsu. Domin mu Ankarawa ko dama ko yau har yau ga mu ba mu da yawa. Shi yasa harkar mu duka da baki muke yi. Amma yau ga maganan gada nake yi, muna da garuka da wai sarakan zango suke sarautan, suke sadda kasa, suke komi. In ba Ankarin ya te wurin, sai a bi shi da bindiga a kashe shi. Kuma na biyu, tun da aka kafa zango
ba mu taba jin kaman wai wani langard ya kashe sarkin zango ko aima wani sarkin zango abin gaba tashi hankali ba. Amma mu ankarawan shekaji a ce an kashe sarki daga asharaja, an kashe sarki daga obom, an kashe sarki daga kasuwa, sarkin ankarawa zalla ake kashewa. Shi yasa da labari ya kai gare mu, ni na fito a sanar kutukpon. A sanar kutukpon shine the royal stool of asene, kuma asene jigan ganji asene, wannan habacin nan da kuka ji ake fadi na haka nan ne. Asene shi ke da iko ankara duka daga tema har zuwa gamashi. Yasa a zamanmu akwai musulmai a cikinmu sosai, kowa kuma ya san kaman ankarawa akwai musulmai sosai, domin an yi manyan maluma, har yau kuma akwai manyan maluma a cikinmu. To amma harkan hausawa in ba an haife ka cikinsu ba, kamar yadda nake gwadawa, na bar kun san kamar ni cikin hausawa na girma, na san ma ni bahaushe ne har shi 1996 tukuna. Shi yasa da aka zauna shi muka ajiye ka'ida kamar kai kowane sarki za a nada, au ya zama to gurin shi, au ba an sarkin kabilu, kwatakwali, mazabar me can ba, kowane ne za a nada mai sarauta, me shi ya zama to haifuwan ankara. Yanzu matakin da ku ɗauka kenan. Kuma mun bincike, mun ta sauraka da mun fara binciken waɗanda aka nada masu sarauta, kan wai sun zo sun yi aikin langard aka nada masu sarauta. In bai dace ba mun san yadda za mu yi, domin ana kashe mu kwarai, ana kashe mu kwarai. Shi yasa mun aje wanga ka'idan ga kamar kowane irin sarki za a nada, in dai ba haifuwan ankara ba, to she dai su kawo sarkin, su kawo wanda aka haife shi ankara, ko ku wannan sarauta kar a nada. Kagan in ka shiga council of Zango chiefs, kan nina da nina, ai ka san dai an ce mu yan zango mun tashi dan uwan ubanka ne, haka kuma dan uwan ubanka kaninka ne ko yayanka ne, har dai ka shiga cikin ya suna wurin council of Zango chief. She in ce ina da 75%, kuma asali da aka haife su ankara, da ni na san kamar ankara aka haife su, domin waɗansu su na san iyayensu, waɗansu kuma sun san iyayena. Shi yasa mun zana takarda mun ba su, domin ba mu taba jin an kashe wani sarkin ankarawa an zo an ce Yakubu ko Mustapha ko Karimu ya kashe shi, she muka gan sun zo tambaya. Nasu ne kawai abin da nake gani, kawai suna zaune, sarki za a je daura aure, sarki za a je wurin makoki, sarki za a je wurin party ko wani abu akan ga, abin da ni na gan suke yi kenan. A sana kotokpon wanda ni ne wanda suka ajiye na harkar musulmai cikin kan kasan da asana yake duka, kasan da asana ke da ikon shi duka, kowane sarki aka ajiye wurin duka, ya kamata muna da sanin shi. Kuma na biyu, yanzu mun ajiye ka'ida, kowane sarki za a nada, in gbese ya fito, takarda ya fito wurin gbese, an save mu a sanar kotokpon kamar an za a nada wanga sarki, haka mu ma za mu nada, mu ma mun bar gbese sempe akumaje dukansu, kowa ya san da zaman ga irin abin da su, kuma an zana takarda a je da shi gantar council, a inform gantar council kamar ga wanda aka cire. Da wannan sarki ya samu wannan takarda, to ba abin da wani zai iya kuma, domin sarautar nan mun ba da sarauta, mun ba da headman kenan wanda zai duba kasanmu. Shi yasa Allah ya sa jama'a ku ce ku ga wanda kuke so, she mu ba mu yarda da shi ba, she ku je da shi garin ku je ku nada mai sarauta, amma ba inda mu ya zama kasanmu ba. Abin da muka fadi muna son kowa ya ji ya yi aiki da shi, domin alal misali mutum ne ya fito Niger kusan shekara 80,
ya zo ya haifu daga nan ga she ga batun sarautar zabarmawa ko gawu ko adarawa ya tashi she a ce ana neman wanda ya fito gawu ya zo ko wanda ya fito abin ga ya zo shi ne wanda za a nada masarauta babu yadda kuma ya kare daga yau ko wane ne ya fito tamale in ya zo yau in ba an karanga aka haife shi ba sarautar dogon bawa ma bai samu. HAFIZ TV, unique every day.